dan na subscribe kana ka danna alamun tararawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka dauki sabon shiri. Dan samun sabon littafin mu dan na subscribe sannan ka danna alamun tararawa. Assalamu alaikum masu sauraron wannan tasha, barkamu da sake saduwa a wannan lokaci. Har yanzu dai muna cikin littafin nan tarkon mutuwa, littafi na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, tashin El Ibrahim Production TV ta dauki nauyin kamu. To idan mai sauraro na biyar mu shirin mu da ya gabata in bai manta ba, mun kai karshen littafi na daya har zuwa littafi na biyu, cikin yardar Allah zamu dauki da cikin littafi na uku. Marubucin ya ce gaba da cewa kawai sai sajara ta runguma hatin cikin farin ciki mara misaltuwa ta ce, shikenan mun tsira daga sharrin abokan gabarmu. Ya kai dan wana, yanzu sauran kirsu mu fice daga wannan nahiya gaba daya. Wurin wannan batu ne sai hatin ya ajira dogon zuciya, cikin alamun karai da zuciya ya ce akwai matsala yake yar uwata. Ki sani cewa har a cikin wannan jirgin da muke ciki akwai ellekin asirin sarki Shamsal da yawa. Tun a farkon shigowar mu cikin jirgin nan na fahimci haka. In ba da ma mun canza kamannin sabbin mu ba da farar ɗaya za su gane. Duk da hakan sai mun yi mugun takatsantsan gaskiya sarauniya ba dai akin nawara ta ba mu bar gudunmawa wacce ba za mu taɓa mancewa da ita ba. In ba da ita ba da yanzu ba mu isa nan ba. Sarki da mata taimake mu sosai, ni ina mamakin irin wannan sa'a ta mu da har muke haɗuwa da masoyan da suke taimakon mu. Alhali ba su san mu ba mu wai mun san su ba. Ki sani cewa ko isasshen barci ba mu isa mu dinga yi ba a cikin wannan jirgi, domin makiya za su yi amfani da damar hakan su gane ko mu suwa su fitar da mu. Kada ki manta cewar a mace ko a rayuwar sarki Shamsal yake son ganin. Wurin wannan batu ne sai hannu kadin sajjada ne da gunzuma ta ce, to yanzu mu yadda mu yi wani barcin kirki gaba a jiya da daddare ya za mu yi yanzu. Ni fa kaina har wani ciwo yake saboda jin barci. Hatan ya ce yanzu ki kwanta ki barcin, ni kuma zan dinga gadin ki. Idan kin tashi daga barcin sai ni ma na kwanta ki dinga gadi na. Amma da zaran kin ji wani motsi komai kankantar saki tashi ne daga barci, saboda komai zai iya faruwa a koyaushe. Kuma kada ke yadda da kowa a cikin jirgin nan ko da kuwa ma'aikacin jirgin ne. Da jin haka ne sai wannan ta kama sajjadar ta kwanta ta kama barci abinta ta makarfa a cikin tashin hankali take ba. Shi kuwa jarumin hakan sai dubu hoton zanen wani gunki da ke cikin bangon ɗakin na wata sarauniya. Nan take sai ya tuno da sarauniya bari akin nawara nan fa ya tuno da lokacin da suka fafata kazamin yaki da ita, kawai zuwa lokacin da ta faye fuskanta suka yi arba da juna. Sannan ya tuno da irin maganganun ta yi masa dan da a ƙarshe ta taimake su suka fashe daga cikin birninta har suka iso wannan waje. Kura jarumi hatan ya zauna a tunaninsa ne sai ya ce a karan farko ya je yana son ya sake ganin wani mutum wanda suka taɓa saduwa kuma suka rabu. Ma'ana babu abin da yake so a rayuwarsa sama da sake saduwa da sarauniya ba bai'atin nawara. To washin menene dalilin da ya sa na ji ina son na sake ganinta? Amsar da ta ne ta kasa baiwa kansa kenan. Ashe ita ma sarauniya ba dai atin na waya ta tsinci kanta ya fita ma a cikin irin wannan hali wanda hake ne zance kansa a cikin sa. Wannan dare lokacin da ta koma gida sarautar ta, ta shiga cikin turakarta ta kwanta akan gado bayan ta sanya rigar barci sai barcin ya gagare ta. Domin nan take ta shiga tunani da abubuwan da suka faru tsakanin ta da jarumin hakinan. Abin da ya fara burge ta a tare da shi shine tsananin jarumtakar sa da juriyarsa ta yaki, gumar zuwarce ta zama iri ɗaya da nata. Abu na biyu shine da ya ƙara burgeta shine lokacin da ta bayyana fuskar ta da jikinta a gare shi. Bata ga irin dimaucewar da maza suke yi ba idan suka ganta, kuma bata ga yayi mata kallon wanda yake nuna yana son ta ba. Kawai da yayi mata kallon mamaki bisa ganin kyawun da Allah ya bata. Anya kuwa hake ne ba shine irin namijin da nake dade ne nake tafa man nema ba. Wannan nake ganin cewa shi ne mafi dacewa da ya zama abokin rayuwarta. Ai kuma hakan ba sa'a na bane a kalla na girmi shi ta zara shekaru 8 zuwa 9. Ko da yake ai babu ruwan soho da girma kudi ko matsayi, idan har yin hakan shine irin masoyin da nake nema, to tabbas zai masa ragowar jarbobin da zan tabbatar da hakan da zarar mun saki saduwa. Haka da sarauniya ba dai atin nan war ta tsinci gaba da yin wannan tunani har barci ya sace ta ba ta sani. A can birnin Bindal kuwa lokacin da sarki Shamsal ne ya ga gaba ɗaya dakarun guda 400 waɗanda aka tura farautar su jarumin hatin zuwa kowane ɓangare na ƙasar sun dawo babu wata nasara. Sai ransa ya ɓaci kuma hankalinsa ya duk zama ainihin ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya.
nan take sarki Shamsanin. Ya tura aka kira masa aboka da zan yi dube shi yace, ya ka abin da wakarin binnin Bintala kai sun cewa a bari ya huce shi ke kawara ba. Duka da cewa mun baza dakarun mu da ƴan lakin asirin mu zuwa dukkanin kasashen da ke wannan nahiya, kuma mun baza hotunan waɗannan ƴan yara na wato yaran da ke nema. Zuciyata yawan buga da ƙarfi akan wannan al'amari, ina ji a cikina cewa wannan yaro zai yi tsallake dukkanin tarfunan mu. Ba zan iya ci gaba da zama ranar da za a kawo min labarin cewa an kama su a wata ƙasa ba. Kai sani cewa idan har ya samu nasarar fita daga wannan nahiya tamu, abu ne mawuyaci mu iya kama shi kuma komai daren daɗewa sai ya dawo ƙasar nan cikin gagarumin shiri domin ɗaukar fansa gami da karɓar karkata. Abin da nake so da kai shine kai shiri ka zo mu tafi farautar wannan yaro a yau ɗin nan. Ba za mu dawo gida ba face mun riske shi mun tsinke masa kai, a sannan ne zan samu natsuwa da kwanciyar hankali. Lokacin da sarki Shamsala ya zauna a zancensa ne sai hankalin boka da zini duk zama ainihin fiye da koyaushe. Ya sun koyar da kansa ƙasa ya yi shuru yana tunanin har izuwa tsawon ɗin da ke ko daga can. Sai ya ɗago kansa ido sarki Shamsala cikin alamun damuwa ya ce, ya shugabana tashin hankali guda ɗaya ne. Tashin hankalin ko shine yanzu idan za ka tafi wa za ka bai wa jiran karakarka? Wurin wannan tambaya ne sai sarki Shamsala ya yi dariya sannan ya ce, kwantar da hankalinka. Ba zan bai wa yalima rukun karakata ba, saboda na san shashasha ne ba abin da zai iya sa ya wata wayo da hikima wacce zai iya zartarwa. Duwa kanka gani tun bai shekara tara ba nake bashi horon yaƙi, gashi ya gadi ni a sadakantaka, amma gashi a karan banza yaro ɗin shekara 21 kacal ya sare masa hannu sa'an da suka fafata. Zainar bai cancanta da ya gaje ni ba, duk da cewa ina matuƙar ƙaunarsa a matsayinsa na ɗana guda ɗaya jal a duniya. Zan bar roƙon karakata a hannun waziri, na imani cewa idan har kai ne za ka yi min jagora a cikin wannan tafiya da za mu yi, to tabbata cikin kwanaki kaɗan za mu gane inda waɗannan yara suke yi mulki. Sa da sarki Kimsar ya zauna a zancensa ne sai boka da zini a jin zuciya ya ce, hanya ɗaya ce za mu bi mu gano inda waɗannan yara suke a cikin ƙanƙanin lokaci. Hanyar ko ita ce dole ne mu nemo sarkin mafarauta duk inda yake. Idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfe ni da kai za mu iya kama shi a hannunmu ya yi mana jagora zuwa inda waɗannan yara suke a cikin kwanaki kaɗan. To amma ba shi ma ba ya ɓace mana ɓat, ba mu san inda yake ba a yanzu. Bisa binciken da na yi yana nuna min cewa yana cikin ɗaya daga cikin dazuzzukan da ke cikin wannan birni namu. Ya ɓuya kuma ya sadaƙar da cewar zai ƙarasa rayuwarsa a can, tunda ba shi da kowa a duniya sai tsafinsa da kuma dukiyar da ya tara. Amma babu ɗa bare jikon kuma babu dinki. Sa'an da boka da zan yi zo na a zancensa sai sarki Shamsala ya kama da tsananin farin ciki, ya buce da dariya ya yi ta ƙyaƙyatawa kamar ba zai daina ba. Daga can kuma sai ya tsuke bakinsa ya turɓune fuska kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Ya dubi boka da zan ya ce, ai mai nema yana tare da sa. Ba za ka je ka kammala shirinka a daren yau, za mu bar garin nan mu tafi neman sarkin mafarauta a cikin dazuzzukan ƙasar nan. Ba za mu daina farautarsa ba har sai mun gan shi ya wani idan da nufin a kansa. Ba tare da takardama ba boka da zan ya rasa ya ce, an gama ya shugabana. Nan take boka da zan ya tafi zuwa gidan shi. Shi kuwa sarki Shamsala sai ya tura aka kirawo Yalima Zainuno tare da dukkanin ƴan majalisar sai ya sanar da su hukuncin da yake na tafiya farautar sarkin mafarauta tare da sa'a. Sannan kuma ya sanar da su cewa ya bar riƙon karakarsa a hannun waziri. Kolajin wannan batu ne sai hankalin Yalima Zainuno ya duka duka ainihin kuma ya tiyana sai ya bace. Bisa din cewa ya bashi aka baiwa riƙon karakar mulki ba. Shin hakan yana nufin sarki ba zai bashi ya gada sarauta ba kenan? Menene dalilin da zai sa ya hana shi alhali shine ka dai ɗansa a duniya? Wata zuciyar kuma sai ta ce da shi, ai saboda ka zama musaki ne mai hannu ɗaya, abin kunya ne a ce magajin wannan karaga musaki ne. Ai ko idan sarki ya yi mini hakan sai na shuka masa baƙin cikin da zai tafi da shi cikin kabarinsa. Kamar da sarki Shamsala ya shirya haka al'amari ya kasance, wato a cikin wannan dare boka da zuni ya kammala dukkanin shirye-shiryensa ya zo gare shi ya tarar da shi ya gama dukkanin shirye-shiryensa tuni. Har ya ba da rukun karagar mulkinsa. Nan take sarki Shamsala ya ja matarsa gefe ɗaya wato mahaifiyar Yalima Zainuno inda babu wanda zai ji abin da su tattauna, ya dubi da cikin natsuwa ya ce, ya ke matata ke sanin cewa ɗanki bai ji daɗin hukuncin da na yanke ba, na karanta haka ne a cikin idanunsa. To abin da nake so da ke shi ne ki yi ƙoƙarin nisar da shi da dalilin da ya sa na aikata haka a gare shi, kuma ki tausasa zuciyarsa. Don kada ya wani yunkurin cin amana ta koyi mana abu da ba daidai ba. Kin fi kowa sanin halina, ni cin naka ne ban san na gida ba. Idan har na shiga gonata ba zan ɗaga masa ƙafa ba, duk da tsananin san da nake yi masa.
zan iya rasa dana na samu wani amma idan na rasa karakata ko mutunci na da darajata na rasa su kenan har abada ni ba rago bane kuma ban kajira kuntaka ba kakana da ubana har suka bar duniya ba ta zubar da dugon jinin su ba a fagen yaki haka ne ba dan haka ban ga dalilin da zai sa na haifi ragon da zai kasa kare wannan martaba ta ba komai zai samu yare mu a rayuwa ragoncin sa ne ya dinga masa da wannan farci nake yi miki ban kwana sai na dawo dan fadin hakan ke da wuya ne sai sarki Shamsala ya dungu matarsa saka kanka mutuna har izuwa tsawon din da ke daga can ne sai ya dinga jikin sa daga jikin nata ya san cikin goshin ta a wannan lokaci ya rima zainu yana tsaye yana kallon sa maimakon sarki Shamsala ya je inda ya rima zainu da yake rungume shi su yi ban kwana da shi sai kawai ya daga masa hannu kuma ya juya masa baya ya tafi zuwa inda dokin sa yake ya kama ya ba tare da bata wani lokaci ba saka kama hanyar shi da boka da zai saka mushe daga cikin gidan sarautar aka bisa da kallon kawai har suka bashi ta kai a daidai wannan lokaci ne hawaye zubowa Yarima Zainun ya tabbatar da cewa lalle san da sarki yake yi masa ya tsare shi tun daga ranar da Yarima Zainun aka sare masa hannu sarki ya bayar da shi ya daina sauro da kauna da kula kamar yadda ya saba nuna masa sai da sarki Shamsala suka shiga cikin dazuzzuka guda 121 suna neman inda sarki mafarauta yake ba su kanshi ba wannan lokaci ne suka je sun sare saka fitar da sarar ba samun ganin sa gaba daya a daren kwanan 21 ne suka shigo dakin karshe wanda in dai ba su ganshi a ciki ba to babu inda za su ganshi kenan sun san cewa ya wuce daga cikin yankin kasar gaba daya a wannan lokaci sun gaji likis kuma kashi dare ya so marabawa dan haka ne sai suka fara kafa tanti da mun siya da zango ba sun gama kafa tantin ne sai suka fahimci cewa ruwan shan su ya kare dan haka sai boka da zani ya dubi sarki Shamsala ya ce ya shugabana ruwan shan mu ya kare dan haka zan tafi neman ko zan kara fi a kusa da tun hakan sai sarki Shamsal ya yi mana mushi ya ce wannan ba ne nan take boka da zinin ya dauki hutocin ruwan su guda biyu ya nosa gabas boka da zinin ya ci gaba da tafiya ne sai ya nugo alamun wuta nesa da shi ko daga nan haka ne sai boka da zinin ya fara tafiyar sadda yana kuma karanta waɗansu karatun tsafi a cikin ransa mai sauraro babi na ɗaya kenan cikin littafin tarkon mutuwa littafi na uku wanda marubuci Abdulaziz Ramadan Gini ya rubuta ta shi Ali Ibrahim Production TV ta dauki ne kan kamo don ba shawarwari ko tambayoyi za ku iya tuntuban mu ta wannan lamba 08106050146 daga naku L Ibrahim Production TV kin samu sabon bidiyon dan subscribe sannan ka danna alamar